Barka da warhaka. Kafin mu ci gaba da wannan darasi wato ta hudu, zan so in sake jawo ra'ayin mai koyo cewar wannan kunshin na'uran wato Coreldraw tana da sauƙin gaske. Kada fuskanta ta tsorata ka, don kuwa zan bayyana maka kusan kashi 90 na duk wani abin da ya kamata ka sani ko ki sani ko ku sani a Coreldraw. Tunda da mutum can muna yi cikin sauƙi kuma harshen Hausa tare da MALAMINGIDA.com. Saboda haka bari mu ga me za mu samu a yau. To a wannan darasin zan so mu yi magana ne akan file. Wato file ɗin nan tana nan a menu bar ɗinmu ne, kuma tana da mahimmanci wajen fara aiki. Shi yasa za mu fara da ita. Don kuwa idan muka duba a menu bar ɗinmu muna da file, muna da edit, muna da view da dai sauransu. To amma kada mu damu, za mu fara da file. Da farko dai za mu tarar da inda aka ce new. Wato new tana nufin za mu fara sabuwar aiki kenan, wato katakar ba komai bisa kan allon tamu. Idan muka gangaro ƙasa nan za mu tarar da inda aka ce new from template. Template wato wa'yansu ayyuka ne wa'yanda kamfanin ta yi ta dasa a wajen, misalin mu ce katin aure ko kuma ta gayyata ko kalanda wanda su suka dasa, wanda za ka iya zuwa wajen ka kunna aikin sai ka ɗan caccanza wasu abubuwa ta ra'ayinka. Amma ba shi ne ya kawo mu nan ba, domin muna so kai ka iya zana taka ko kuma ka ƙawata abin da kake so ka yi. To abin da za mu sake gani a biye shi ne open. Wato open za ka buɗe wato aikin da dama tun can take cikin na'urar taka, wato ba wuya ka fara wani aikin dama sai ka rufe. To idan ka zo ka open recent na nuna maka cewar wato in kana so ka binciki wasu aikin da ka yi a baya nan, wato baka jima da yin wannan ayyukan ba, don ka samo su cikin sauƙi. Idan ka zo ka recent za ka tarar da cewa a gefenta akwai wannan tsiffa mai dungu hudu da zai bayyana maka kusan guda 5 daga cikin ayyukan da ka yi da bai jima ba. Sannan ko za mu ga close wato kana so ka rufe aikin da kake yi a take ne, ba wai lalle kana so ka rufe ayyuka da dama ba. Don kuwa da Coreldraw za ka iya aiki kamar 5 zuwa 6 a lokaci guda. Idan muka dubi na biyu kuma, wato wanda ke ƙasa da close, za mu tarar da cewa an ce close all. Wato close all ɗin nan wato ba wuya kana aiki da dama kuma kana so ka rufe gabaki ɗaya. To idan ka danna close all za ta rufe. To idan muka gangaro ƙasa za mu ga an ce save, amma za ka tarar da wannan rubutun a dashe take. Wato save ɗin nan za ka danna ta ne a yayin da kake aiki, za ka iya dannawa don ka ceci aikinka saboda matsala irin ta katsewar wuta da dai sauransu. Sannan kuma za mu ga save as. Save as za mu iya ajiye ayyukanmu a wasu ɓangarori na daban na na'uran, don kuwa idan ka zo ka danna save za ta ajiye maka a my document ne. Amma ba wuya kai kana so ka a ceci aikin ka ajiye ta a wani sashen na'uran, ba wuya a drive D ko kuwa ƙwaƙwalwa mai tsinke da ake kiranta flash drive. Sannan kuma za mu ga cewa muna da save as template, wato abin da muke so mu yi dinnan muna so mu ajiye zaman tamkar abin da wani shi ma zai iya zuwa ya sake caccanzawa, kamar da muka gani open from template wanda ita dama kamfanin ta bayar. Sannan kuma akwai revert, wato shine a koma baya, wanda duk za mu yi magana a kai. Idan muka gangaro ƙasa kuma za mu ga an ce maka acquire image. A wannan Coreldraw wata ran za ka zo ka fara aiki da hotuna. Shin a ina ne kake so ka fara ɗebo hotunan zuwa cikin wannan sashin na'uran? To za ka tarar da cewa za ka yi amfani da scanner ko kamera. Don kuwa idan na gangaro ƙasa na danna, za ka ga a inda ita kunshin take tambaya shin ta ina ne za ta zaɓuro maka wannan hotunan. Sannan kuma akwai search content, wanda shi kan ma wata koyarwa ne na daban. Sannan kuma muna da import, wato idan kana so ka tura wasu hotuna zuwa ciki, hotuna, rubutu, PDF da dai sauransu. To bayan ka kammala aikinka za ka so ka mai da ita wato export kenan.
za ka iya maida ta sashin hoto da dai sauransu, wanda dai za mu zo mai magana a kai, domin kuwa idan kana so ka ɗauka ka kai wani gun amma aiki, dole ne ka exporting ɗinta zuwa wata siffa ta musamman da ake sarrafawa. Sannan export pro waɗanda suke aiki da yanar gizo za su iya aiki da wannan, wanda za mu zo mu yi su duka daga baya. To dai in taƙaita maka labari shine za mu ga akwai waɗansu abubuwan da mun gan su a dashe, to su waɗannan abubuwan ba mu iya aiwatarwa saboda ma ba mu ma fara abubuwan ba. Misali, yadda muka ga safe a dashe take, ba za mu iya ba saboda dama ba mu fara wani aikin ba. Idan muka zo musu print match, su publish page, duka za mu zo mu yi su a hankali don kuwa akwai abubuwan da idan na ce zan bayyana a yanzu ba za mu iya ganewa ba. To daga ƙarshe za mu ga exit. Wato exit, idan kana so ka rufe ita Coreldraw ɗin kanta kwata-kwata, to shine za ka danna wannan exit ɗin domin ka rufe ita Coreldraw, wato ba wuya kana so sai gobe ko an jima ka ci gaba da wannan aikin. To kamar yadda muka gani, wannan darasin da muka yi yanzu nan tana da muhimmanci sosai, saboda idan muka fara yanzu gadan-gadan za ka gane dalilin da yasa na ce gara mu fara wannan maganan tun daga yanzu, domin ko ba na so mu ɓoye wa ɗalibi wani abin da bai kamata a ce bai sani ba. Saboda haka mu haɗu a darasi na 5. Na gode.